shi kenan kalamu wahid magana ta kare ni ma na samu ta higa mota gimbiya fa'iza ni ma ga ta inda kazan na je turai na iyo aure wannan ni ma na samu ta shiga mota yanzu gimbiya yanzu an yi auren nan fa Saudiya za mu tafi ya kike gani kuma ni ina gaya miki wata daban an ce da arne wata ba ma idan aka yi auren nan ba kin san ba ni ba shekara guda zan yi ba muna gidan nan naku domin babanki mai arziki ne babanki ya baiwa miliyan 100 baya idan aka yi auren nan gimbiya za ki kai ni Saudiya mu tafi Makka mu je mu dawo yanzu gimbiya kallo duniya ta kaiki a san ya girgirbohi ma sele ya yi auren kecare ni mutanen Najeriya da jihar Kano da kuma yauran makotanmu to yi ma ya girgirbo ya zama sharukan baban soyayya I love you amarya